Aha, Esbucha Kano ba za su gane ba. Ni na kuna mai riga na kuna, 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 ni na kuna, ni na kuna mai riga na kuna. So ni na kuna je nake da kuma fans basan wani ya taba mun fito gani face to face yaro dan mama ni nake zuwa a face. Shout out to big brother ke mai yaki on top, we are on top. Ke mai yaki we the best, da mu ake zuwa ake dawowa sai an bar mu. Baiwa ubangiji ya ba mu heta sai kun ji mu, ku zo ku ga mu a yankin mu babu rigima. Esbucha garin Kano ke mai yaki na raina, ku zo mu je a tare babu tuna zo a raina. Ni na kuna mai riga na kuna, ni na kuna mai riga na kuna, ni na kuna mai riga na kuna, ni na kuna mai riga na kuna. Nace ku zo mu je audu kululu ka basu bisa gun murtala yau dama nace ka basu didi sai mai duguri mani ga kawai sai ku dansu yan amir dan sarki yan fansi nace ku bi shi waye dan su fa follow me ko dan ku dansu mani ga basiri ats wuce Kano na basu Alhaji Yusuf Adi ya follow me je jigawa salon mani ga aino na san ka baka wawa Nasir Ziri Foli Mamuda su nawa yaran nosu gasu ɗan Kano Kaduna zo mu je. Na kuna mai riga na kuna, ni na kuna mai riga na kuna, ni na kuna mai riga na kuna, ni na kuna mai riga na kuna. Abdul SCD follow me in kaka ka huta zama wise ma bi nigga follow da mu huta falalu ne ma rufa sa'ala sai mu huta Adamu inda la malam kwaba sai mu huta ma nigga inu wa shado anas ebe ka jita Abdullahi ne fa follow me ko dan ka ganta ma nigga I'm the best we salawa kawai ka jita ba an dike rako mun faso ga muku gamu sai ku zo mu je ke mai yaƙi gida mu zauna follow me all my fans ke mai yaƙi za mu huta ciao Ni na kuna mai riga na kuna, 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 ni na kuna mai riga na kuna. That is my YNDK record. Esbucha Kano ba za su gane ba.